ya kai ɗakinsa ya aje duk abin da ya samu ya tada ciki ɗayan ku zai so haka. Idan zuciya ta gurbata kamar haka ne take ga ɗan adam ma'ajiyar ta yi muni wa Allah wa darajar manzon Allah abinda a cikin zukatan mu sake shi mu tuna kullum cewa muke Allah ya fe mana, kullum cewa muke Allah ya mana rangwame, kullum cewa muke Allah ka yafe mana. To kada mu rike namu kuma mu yafe ba, mu yafe abin da a tsakaninmu da 'yan uwa da mu ma mu samu Allah ya yafe mana saboda albarka Annabi Muhammad Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mutane na rahama, mutane na alkhairi, mutane na albarka, mutane na dukkan ni'ima. Shedan ma ana kai shi can wani wuri a dafai da shi a ɗaure shi, ba za a sake shi ba sai bayan rababa. Ana buɗe ƙofofin rahama gaba ɗaya, ana kukkulle ƙofofin wuta gaba ɗaya. Watan da ya samu matsayi da martaba irin wannan ya kamata a dubi wadanda sukata ne za su shiga cikin wannan wata. Allah ya taimake mu da zanci karatun alkur'ani, kankare na abin da Allah ya sanar da kai, ko da ita ce mafi kankanta cikin sura ita maimaita ta. Idan na ayyana ce, ila wani asali ce, ila fatiha ce, gwargwado kai ta maimaita ta. Watan gaba ɗaya ne watan alkur'ani. Kada mu mance da yawan istighfari, mu ta yawan istighfari. Mu kauda kawunan mu ga wani sha'ani, mu sada mu gaba. Mu kauda kanmu ga nidin kowane abu, mu dibi al'amarin yaushe muka fita. Annabi ya ce na rantse muku da wanda raina yake ga hannunsa, duk ɗayan ku babu wanda ya san wane ne shi hatta iza balagal qulub, sai da yanzu shi wane ne kai baka sani, ka dace baka dace ba, kana cikin masu kirari baka cikin masu kirari, kaskantacce ne kai, ba za ka ga komi ba, ba za ka san komi ba sai ya zo nan, sannan za a ce wakta mana muku ya yi masa min ƙafi, ya yi masa matsayin sai gani. To yanzu in ka isa barka ka isa barka, in baka isa barka ba ka san baka isa barka.